Assalamu alaikum in class, wannan shine darasin mu na yau. Zamu tashi a I. Yau kwanan wata 20 ga watan 1 shekara ta 2022. I, aiki, aiki, aika, aika, aibi, aibi, ainihi, ainihi, bai, mai, fai, fai, baiwa, maiwa, faiko, faifai, tai, dai, rai, lai, taiki, daidai, raini, laima, kai, gai, sai, nai, kaifi, gaiwa, saiwa, naira. Ga jaki kada a bugi taiki. Ga jaki kada a bugi taiki. Da aka cire wa fara kai sai ta ce rai dai. Da aka cire wa fara kai sai ta ce rai dai. So anan za mu tsaya sai kuma gobe idan Allah ya